Hafizu Tarauni wakilin Tarauni shi ne ya kira ya ce batun shari'a an gama. Ku bani tambarin yan dodorido yanzu PDP no ido. Yau yan baran da ta kulle sai ito. Tsoro akwaya karewa ba to. Yanzu an gargara shari'a amincin tsirar da su ba zancensa. Buhari ya ci kowa na fara. Yau sun yi faduwar butar yan tasha. Mulin rufe su ko iska ba su sha. Yanzu APC ce sama. Mai shari'a ya ce karfi gardama. Buhari ne ya zama tora bagardama. Injiniya malin fashi ya ce mana. Ga nasara a fili ta bayyana. Ya ce a bayyana saboda guna. Na masari ne komanda injiniya. Ya ce a bayyana a Najeriya. APC ce sama. Mai shari'a ne ce batun shari'a an gama. APC dai Buhari ya daɗe nasara. PDP ta buga. Buga mai shari'a ne ya ce batun shari'a an gama. APC ta ci baba ya da dan nasara. To da sunan Allah Ubangijin mulkin duduka. Sarkin sarki wallazi shi ne mai duka. Taimaka batun murna nan zaka. Batun shari'ar baba bincika wuce a tatara. PDP ta buga. Tsira da isa gurin tsayayye mai martaba.
ya kula da su hujja ta tara. APC ce sama. PDP ta buga. Mai shari'a ne ya ce batun shari'a an gama. APC dai Buhari ya daɗa yin nasara. Batun shari'a an yi, jikinsu yana sanyi. Batun nasara mun yi. Ko da buwayi gwani ta bara kamar kumaya. Tabaraka mai A komai. sha Buhari muke kallo. Buhari muke Wane gwalo. wane kanku muke gwalo. Kanku muke gwalo. Makiyin Buhari kuce dolo. Ayya! A sha su zula sun shiga rudaniya. Sun shiga Wanda rudaniya. za ya musantaniya. Ba a musanta Da damuna ta wuce raniya. Kaka ta wuce Wane rani. wane an ta wuce rani. Sun tafi ce rani. Na barin wani ganauna. Gwanin wani gano. Buhari Allah yi da nufi na nan. Ya yi da nufi. Da wanda rabbana ya hukunta na. Gwani ya hukunta. Dan da kai ba za a yi cuta ba. Hai! Ba za a yi cuta ba. Babu nan ba za mu yi zargi ba. Ba za mu yi Ba za zargi. ka sa a rusa kasa ta ba. Ba za ka yi Ba za wannan. ka wa kasar mu mugunta ba. Ba zai yi Ba mugunta za ba. ka kyala yan zargiyawa. Yan zarzuga. Ga da kyau Buhari mafi karfi. Buhari mafi karfi. Ne wajen magana zafi. Batun magana Za ta zafi. ba su yin bawa kai. Wukar da akwai Abin da kai kasar ka tana kallo. mun gode rabbana ya ƙara mutunta ka. Dattijo. Amma jinjina wa dattijan arziki. Dattijan arziki. Buhari na zo in ma biki. Dattijan Har arziki. nuku can gama na biki. Dattijan Da arziki. aljani iri ba babu ba. Dattijan Ba arziki. kaɗan ya shi indo da yaran babba. Dattijan Akwai arziki. maganganu wasu zan da rufa. Dattijan Ni arziki. da baba ai Allah man sani. Buhari. Wala masarki mai lamuni. Buhari. Ni dan kaho jirara mai zamani. Buhari. Da wanda zan yi sha kuwan gan shi ba. Buhari. Bare ya zo ta hannun babban uwa. Buhari. Dattijo masu gauki ba su san ka ba. Sai kai ya ban uwa ko bai baka ba. Buhari. Dan sai ya ba dubu ka bai baka ba. Buhari. Ba din da mantuwa ko ya ka ba. Buhari. Dan gashi an ga kowa ba a ganu ba. Buhari. Ban damu ba kishi muka sa gaba. Buhari. Ba wai gudunmawa ce aka fi mu ba. Buhari. Ko jam'iyyar ba ta ce ba ta san mu ba. Buhari. Ba fi mu yaɗa duk manufofin su ba. Buhari. Zance na gaskiya kuma ba gaibu ba. Buhari. Ƙarya ka fi mu inda ba mu fi ka ba. Buhari. Kuma gashi ba aƙida aka fi mu ba. Buhari. Amsar maganganun da yawa sai gaba. Buhari. Ni ɗan ka huce rara almajiri. Buhari. Kolo da ke kara ɗaya sansan gari. Buhari. Ayaban Buhari an san gari gari. Buhari. Ta san da ni a wurin ba ga ibu. Buhari. A karkara ina wani ba na ba. Buhari. Ta ko ina ba mun take yin uwa. Ba'ar Buhari sun dakile yan uwa. Buhari. Ba wanda zai garara bai san shi ba. Buhari. Ni gashi ba mukami aka bani ba. Buhari. Ba kwangilar gadoji aka bani ba. Buhari.